maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa sashen Arewa Technology TV. Kana manta in yau ne farkon shigowa a danna subscribe sana danna kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A yau ga wani sabon coin nan mun kawo muku shi wanda ake kira da paynshop coin. Coin ne mai kyau mai future wanda coin din ya fara ne bifi yana naira 6 ba ya zo 7 ya zo 8 gashi ne yanzu coin din da yin karkare muku har ya zo kusan naira 12. har yanzu lokaci bai kure ba, za ku iya siyan sa domin ku ajiye shi don coin ne wanda Allah ya da zuwa 'yan watanni za a samu alkhairi a cikin sa. Ya kamata ku siyi wannan coin domin a yanzu yana 0.03 for dollar ne. Saboda haka ya kamata ku siyi wannan coin domin coin ne mai kyau mai future mai daraja. Kun ga gashi nan a yanzu a darajar su, dan ni a lokacin da na siye shi ma yana 0.2 na siye shi, shine 0.02 na siye shi, amma yanzu gashi nan har ya kai 0.03 yanda ko a yanzu na tashi sai da shi zan samu riba akan wanda na siya, duk da ba wani dewa na siya ba, guda 236 na siya. A yanzu coin din nan a ainihin exchange a cikin kasuwa, coin din nan yana kaiwa naira 12-11 haka, amma in agun agent ne za ka iya samun sa a naira 11 kuma ka samu 30% na abin da ka siya, ko 20% na abin da ka siya. Da suna bada 30%, but ganin coin ya kara daraja kuma ya kara a wahalar samu tunda an yi warning din sa. Da aka yi warning din sa, da coin din nan da ainihin total supply nashi da guda miliyan 51 ne, but an yi warning nashi ya koma, an warning din guda miliyan 30 a cikin coin din ya koma guda miliyan 21. A yanzu wayanda suke duniya suke circulating guda ne miliyan 21 ne suka rage yanzu a duniya. Saboda haka ya kamata dai ku gaggauta ku mallaki wannan coin dan gaskiya coin ne mai future wanda kuma ana ganowa coin din za a samu alkhairi nan da 'yan watanni, tunda ko a yanzu kun ga na tashi sai da wannan zan samu riba sosai akan yadda na siye shi. Shi wannan coin za ka iya samun sa ne a webs exchanger, wanda kowa in ke ga duk wanda yake harkar cryptocurrency ba zai iya kin sanin webs exchanger ba, but wanda bai san webs exchanger ba ya kamata ya santa. A cikin description din wannan bidiyo duk mai bukatar wannan webs paynshop coin zai iya samun number agent din a cikin description na wannan bidiyo. Za mu ajiye ta da kuma comment na farko don in dai kana bukatar sa ka siye shi a wannan coin. Kuma bari mu nuna muku ita wannan webs exchanger don duk wanda bai samu mallakar wannan coin ba, ga exchanger da zai je ya same ta. Ga ta nan yadda za ku ganta, ga ta nan kamar zanda haka za ku ganta ita wannan exchanger. Saboda haka ku gaggauta ku sayi wannan coin don coin ne mai kyau mai future mai daraja. Kuma wannan coin yana da white paper nashi, idan duk coin din da za a ce muku ba white paper nashi kenan kan ga ba a yi launching ɗinsa ba. Wannan coin din an yi launching ɗinsa, kasuwarsa tana nan ne a cikin London shi wannan coin. Saboda haka zan dora muku ita white paper din nashi a cikin group dina na Telegram, wanda duk wanda ya shiga zai ganta. Group din shi ma zan ajiye muku description shi a cikin description, shine za ku samu shi wannan group a cikin description. Zan kuma ajiye ita white paper din a nan cikin description. Saboda haka ku gaggauta domin ku siyi wannan paynshop coin dan kar gaskiya a barku a baya. Kun ga da yadda sauran coins suka yi kamar su Tron da sauransu da sun tashi kuma suna daraja yanzu a cikin duniya. Saboda haka ya kamata ku gaggauta ku siye su. Kuma ita wannan exchanger kuna ganin ta babbar exchanger ce kamar haka. Za ku ga coins nan wanda ake siya ake siyarwa a cikin wannan exchanger kamar su Bitcoin da sauran coins wanda za ku ga gashi nan kowane coin za a saka maka farahin sa anan kamar yadda kuke gani. Misali kun ga in muka koma wannan paynshop coin din da kuke gani, coin din da muke ainihin magana akai, za ku ga shi wannan coin za ku ga gashi nan 0.03 yake a yanzu a kasuwa, but wanda yanzu in ka samu calculator ka ko in ce ka shiga browser ka tambaya the main dala na 3.03 a ainihin naira su ma misali su canja ma ita ta naira, za ka iya samun ta ne a naira, kudin ya kai naira 11.40. kaga kenan ba kudi ne kaɗan ba, kuma za ka siye shi a kan naira 11. to ka sai akan naira 11 ko a yanzu kana da ribar
kwabo 40 but kanga coin din nan in ya kara wani lokaci coin din nan zai kara daraja. Saboda haka ina mai baku shawara akan ku siya. Wanda kuma bai bude a webs exchanger ba mu je mu nuna muku yadda za ku bude webs exchanger dan ku samu wannan coin, dan dole sai ta cikin wannan webs exchanger ne ake wannan, kuma zaka iya transfer din coin ɗinka ta ko ina. Saboda haka direct ba mu je mu wannan. Duk kuma mai bukatar ya siya inda yana cikin webs exchanger ne, direct in ka shigo webs exchanger ɗinka kamar haka zaka taba wannan inda aka yi wannan alamar security naka, zaka taba link ɗinka domin ka turo a tura maka coin ɗinka. In ka yi screenshot ɗin a wannan fuskar zaka tura wa wannan number da zan ajiye a cikin description. In ka tura mata to direct zai tura maka coin ɗinka, zaka tura mai kuɗi na iya yadda kake so a tura maka coin ɗinka. Yakwa yanzu abin da ya rage ba mu je mu nuna muku yadda za ku bude ita wannan exchanger. To ita dai wannan webs exchanger zaka same ta ne a cikin Play Store ɗinka wanda kake amfani da shi, tunda kun sani ko na application muke nema cikin Play Store za mu shigo direct. Kana shigowa cikin Play Store zaka rubuta kamar haka webs exchanger. Yakwa webs exchanger, za ku ga sunan nan ya fito kamar haka ga nan webs exchange. Kuna shiga za ku ganta haka kamar zanda. To direct za ku ganta haka kamar zanda ta bude. To tana budewa za ka zo ka yi downloading ɗinta ne in baka yi downloading ba. Ni dai kana yi downloading ga nan sun rubuta mun na yi updating ɗinta har sun ma yi updating ta. To ni yanzu ba updating ta zan yi ba. To direct dai ka ganta kamar zanda. To haka kawai sai ka dawo ka shige ta. Kana shiga za ka zo ka yi register, ka ɗau wannan password ɗin guda 12 da suke rubuta wannan alphabet ɗin da za su zo su saka ma guda 12. Yadda dai kuka san yadda ake buɗe Trust Wallet, mun yi darasin Trust Wallet a baya. Yadda ake buɗe Trust Wallet dai haka za ka zo ka yi ta. To direct shikenan ka buɗe ta. Kana buɗe ta za ka zo ka ɗau wannan screenshot ɗin naka ka tura, ka je ka yi screenshot din wannan code din naka na link ɗinka ka tura wa agent shi kuma zai turo maka coin ɗinka da kuma 20% na abin da ka siya. Ya danganta da nawa ka siya. In na 10,000 ka siya za a baka 20% na yawan coin din da ka siya. Ya dai danganta. Shine abin da zan muku bayani akai. Mun gode, kara manta da danna mana subscribing maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a